matan musulmai da wannan zaki kama miji, to rabuwa da imanin ki is the worst of all. Wallahi muna hall din nan, balil insana ala nafsihi basira. Kowace ta san kanta, mu rufa mu kanmu asiri tun muna ganin juna. Masifan fyaɗe yau, masifan zinace, masifan ruwaɗi, mata muna daga cikin kasan wannan masifa doron ƙasa. In har muna da kima, muna da daraja, in har za mu bi Allah, mu bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu shiga ɗaki, mu yi ibada, mu yi wa Allah kuka, mu ake molesting. Kullum kowace gwamnati ta zo za su ce gender based violence, gender based violence, gender based violence. What have we done about the gender based violence? Me muka yi? A matsayin ki nan baki yadda da ubangijin da ya hallace ki ya hallace ni bane? Baki yadda da Allah zai mana ba? Wa billahi azimur rahman, babu wanda ya isa mana sai ubangijin sammai bakwai, ubangijin kasai bakwai. Let's fight for it. Amma go and ask yourself, ke kaɗai a ɗaki, ya relationship ɗinki da mijinki, ya relationship ɗinki da ƴaƴanki. Ask yourself, wani irin cuta kika masa? That is enough reason. Wallahi idan ban mai da hankali, mun ɗauka wasa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce da aka yi Isra'i da Miraji da shi an ga mata ne suka fi yawa daga cikin al'ummar sa jahannama, mun ɗauka wasa ne? A cikin mu musulmai yau a ce wai yau ƴa mace tana ba wa ƴar uwanta